adai na tsira ga abokan adawa duk makiya ba su ma ganda ba bare su tafe ni kana na tsari حسنت به بيت الإلهي لكن يا ذاك الله من الفرما دشي وما سوى عليه دوانا دسكي كيوية ذاك الله من دور من دور دي دي جان دسكي جتن كعبا مينة كي يا يسو يسو وكل قماشي وكل قماشي دا تركتن كاين سكين جدا هو تي بي دا كغني دا تي بي دا وما مي رجل هزر مينة كي يا يسو يا إبراهيم حسنت به حزبي نيل لكي يا دكان جماعة تابع كينا وعلى مودة دكان ماسك ونعطى كوينا كتير شو يتي عيتي نينا سامن ككوي وكل فتن ياتي لها دكان صورة ايوان ديك يزوى يزوى قريم ويو ماشي دوان ديتا في كازو زيارة كانت بدا ما سبا ما كازان كجمتن يازونا اكولها يا جدي ايازو كوزا كيرو كو شريدي كوي ايشي شريدي دا ما كان بابا سدي kai da Muhammadu ne nake nan su ne zakiru ko ba uwan sa da ma a kawo mu diba kawai amma sauran mutane da kaje kaula za ka ga kai ne dai ayyawa ga kaji ga farfe su kai nan kana da gima akan nama eh ka ba da kai kan sa kaji a je ma farfe su to a kaula haje har da shi yake da kan sa da fatar da kafa ko duk sallar waje akwai da mai wanda kibi kibi akwai da gida wanda ya to yana nuna mai da ce lafiya yace wani hantar kibi na gani tayi jinjiri bala'i kauna yi kwa Allah ka ji hantar ce kai ta kai girman jinjiri wala muna kari wata fada kai sai ga kansa kato da kafafuwan da fatar abola an zubar yace aka roka Allah ka ga wannan kamar an zubar yace to ai ba sai ce la ilaha illallah da kuma eh dai an wazar da wani kuma wannan fatar gaba daya to sai kaula hakki da ikon Allah to muke alayhi salatu lillahi Allah ya tabbata gare shi summa salam Allah ya ce tabbata gare shi fa inna madiha al-hashimi riyashi am ya ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hashimin danji riyashi shine adona alayhi ma al-ali al-kiram Allah ya tabbata gare shi da halayen sa masu girma sahabi kuma sahabban sa salatan bi hada hari me tadima ma'ashi albarka salatin ne cikin tsawon zamani na rayuwa ta take yin dadi bana shan wahala ne da san duk wanda ka tashi a fara cikin wahala shi ya wahalar da kansa amma an tsara ma komai inda ka ga wahalalle daga shi ne shi ya wahalar da kansa kawai ai kin mace ya ki abin da aka tsara ne amma shi Ibrahim ya gama komai kuma sharutin jani ya fada tun a wajen gina zawiya ya riga ya bayani sarki ya turo da kudi ga kudi a je a gina zawiya yace zawiyan mu amru haka ya mun billahi gina tana gon Allah ba sarki ba ta fi karfin sarki wannan sai sarkin sarar kula sarkin da ba a yi masa kishiya shi ne Allah ta'ala ba ya ba kishiya eh ai wannan abin da ka gani shi ne kishiyar shi ake so ka shafar ka tabbatar ba wannan abin sai shi ne kullu man alaiha agwa to waje la ilaha illallah to shawti jahi wannan sarki da ya turo ya ce gashi gudun mu ya ce a mayar ba eh ya sake turawa ya ce to idan ba za a gina zawiya ba a dan raba wa yan zawiya da an yi wazifa a dan raba a dan samu na ce bari a dan rage zafi shauti jami ce a mayar masa a biya masa dukkan sahabbai na gaba daya su moda ta yi a sahabi kulluhum aka biya fa lillahi al-ardu tun daga zamanin shauti jami har tashin kiyama duk batun jami mawadaci ne ba mai kudi ya ce ba mawadaci me masu kudin suke ba mai shi ne zaka duba yanzu wanda ba dan fara ba an ba haihuwa duka cewa yake duka jadigi ce gaba da ya zambi ya shiga wani yanayi don abu ya same shi sai an gane amma mu yanzu duk mun fi sai gaya
kai adawa ƴaƴan mu sun fi nasiyawa ware mutun shi mun fi su karin aure ga muridai ga ƴan maula ga kowa amma kuma ka ga mu gangaru haira kenan mu ne wanda matan mu ma basu gane mu ba ware mutun shi ka san ko sirrinka da matanka ko danka bai isa ba ware mutun to ta ce bata gane kai ita ma bata gane ka ba akramaka Allahu za'i kaza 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 yace wakiya kuri wallahi babu Allah ya kawo zan bayar bata yadda ba in dai dan fara ne kai ko ka ce ba wa za ta yadda ba matar ta ka kana fitowa da sai Allah ya kawo a harkokin ka na kasuwa ko ma dai ta ina ne sai ka koma ka ce mata ba ku da hakuri kin ga yanzu ina fita Allah ya kawo to hakan ma yadda ce ba za sara ku da wani ba sai na bi abin da yake a jihun sa sai da ya fita tsire na fata wannan azariya wani su wani dattijo na kusa da ni yace malam wallahi da hikaki yanzu haka muka yi da matata in ya ce babu inda fita mu da shi dan fara kenan ko wannan maulidin ba shiri aka yi babba abin ne kawai yanzu ko kun zauna kun yi har yanzu kuma haka ne ku zauna ku ce ba ku ta mitin da fara da ginin masallaci na maulidi to sai kun hadu da bacin rai amma ana so a yi amma zaka dana wani bai zo ba yaki ba da komai kullum sai an zo taro ba a zuwa ba mu da hadin kai zawiya ta shaga mu ta fi ma hadin kai su ma ka je ta haka suke cewa su ma ta suke ta alesha bi ta fi sa da kai ya haka ake kuma amma duk abin da yazo sai an yi duk abin da yazo sai an yi baka zo ni miki ba yana sai yana wahalar rayuwa aka ce matarka ta haifi ƴaƴa guda biyu amma ɗayan fa ya mutu sai sai ɗayan ma zai bi shi dan ubansa inda su sani ke su san ba wallahi sai ta zuwa in dai ayya masu albarka ne su ne ɗayan ma zai bi ya ce ɗayan ma zai bi shi dan ubansa da wahalar rayuwa mu ina ruwan mu mu hada muke an ce a mana addu'a Allah ya mu yaya eh abinda dai ake so masu albarka in dai ka samu ba naka rasale masu albarka to kai kuma sai ka dora su akan hanyar Allah a nuna musu makaranta a nuna musu rayuwa a nuna musu dariƙa tunzaniya da fayra su zama sun falai su gare su zama muhakkikai mutakkikai na gaskiya ba tarkacen banza ba dan nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aure ku haifafa ya alfahari da ku a lahira haka ne amma ba ku haifar mai yayyuska ba mutanen cinci yake libiya yi saboda rayuwar su wancan kuma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in talauci ya dame ka ka gara aure to malamai sun ce har ba su ga hadisin ba ba gan shi ba hadisin da annabi ya ce in talauci ya dame ka ka gara aure ba gan shi ba har yanzu ba gan shi ba to ta ina talauci ya dame ka gara aure da me kenan zaka gara aure ta yaya in ta zo ita ma a jada rabkewa ce na amaka amma sai suka ce a wani ne yazo ya ce ya sunallahi ina cikin matsin rayuwa annabi ya ce ko yana da aure sai ka kara yanzu ya kara yace talaucin ya ga ruwa sai kara har sai da hudu sai arziki ya bude ba akwai abin da annabi yake mutum shi kadai ba ta kowa ba iya wannan ne shi kadai dan akwai abin da kace baka hada da wani ba zaka iya ba haka ne ko wanda ba zai yinsa to lokacin sallah ko karbe biyu salamatin goma eh to shi da to ba shi take akwai kasida wacce nake so ta shiri bayan addu'an nan yan uwan nan ganin ala ayyuhal mamduhi tunda nake zuwa nan ana yinta ana rera ala ayyuhal mamduhi a faral waradan nan wannan kasida ta shiri bayan kuma addu'a ce ko san diwani fa komai akwai komai akwai shekarun bayan na zuwa Abuja gidan wani malami mai jazuri ne daga zuwa sai ya ce alhamdulillah kai zaka yi mana sallar juma'a yanzu ba ku shi nace da ni ban taba sallar juma'a ba yace wallahi sai kai yau kai ne liman nace to yanzu ko hudu bar shi Usman dan fodiwa zan yi eh ayyalla kokan bariya nace aka hada ni da aiki ka ka san limamin jal limamin Kano dan amu aka ce shekara 40 hudu ba daya ka ji canje hudu ba yace kuma ba ku canje abin da kuke ba duk mu danna tare eh duk wanda yake Kano sai bi haddace ta kamanu ha hisabun haram wa igamu ba kokan bariya eh kace ko ita zan yi aika hada ni da aiki yace duk yanda zake kai ga dai kandiri an kawo kai ne limami yanzu ga sanda subhanallah an ka sanda limanci ni yake jira ina zuwa kai shi yace to ba ruwa na ina ruwa na ina zuwa kai sai na hawo mun guda ba sai na ce salamun ala khairil bariyat man basat mawaidi dinillahi fi shaklihi wasat dana ila sunil makarimi watqa وسوى صفوف المسلمين فلا شدار تسلم مسلم ديواني ده هو خد باي نا وانا
تجنب الظلمات ثم تكفو عارضات عن الجهل والنجوى المشين تكون وسعات اذا رمت انت هيا كبيرا وبعدها تصير سيدا لن تخالف ظنما ولا تتكل الا على الله وحده وجاهد بجد ولا هو دباشه kai na sauna Allah ya miƙa ne kar ta kulwa Allah kafa uku na sai sallah juma'a to shi a cikin diwa ne shi Ibrahim haka yake to wannan addu'a ce amma a waƙe to saboda na ga wannan zawiya ana yi wani aya ala ayi har mabdu bata ba mun tibiyar ba ba mu fasara ce yanzu to bismillahir rahmanir rahim ne aka fata a rinka tawassuli da wannan addu'a أرنك توصلي لي تشوي أنت بسم الله الرحمن الرحيم أنا أيها الممدوح يا أيها الممدوح شوي أنت يا أبن يبو يا أفضل الورى يا مذيبي تسلى لتر الله باكيدا يا أيها المحمود يا أبن يبو أنب محمد فالحمدي واللي وام أبو تنتو تربوديا بسرريكا رانا القيامة قواسي أبودي وأن محمد هرش أبو جاهل بيسا أبو جاهل قواسي أتي الله يسأل كما كدعي إلي محمد بن عبد الله ومانا تجي وان حالي نرى ايوا تو بسرريكا شو يتي دان البركة سرن كأنه محمد بالذات العلية بالذات العلية الله دان ذاتي الله أكروك الله دان ذاتي فدوك كي كوزن كنك سيدي أولي ذاتي سوف أسولا دب دوان بانتي أمار بزاي بزاي أكاد أن يبا الله الله كيرا الرحمن الرحيم جو سفاني تو شبه مزاتي با to kaga sai dai hakuri ko dai to waje bismiha bismiha Allah dan zati madaukaki kuma dan sunayen zatin wabir rusul Allah dan girman mala'iku wal baitul haram Allah dan girman dakin Ka'aba mai alfarma rabbul qura Allah dan wato ainihin garin da aka haifa annabi Muhammadu jami'an baki da wabir zikr al hakim Allah dan alqur'ani mai hikima wa ahlihi to ka zo nan wa ahlihi sai ka ce dan tijjana wa makarantar alqur'ani nan ba ta wasuli da wanda ya dace qur'ani ko ba kun dai ba tijjani bane ban da shi hudan abinda muke roƙa duk wannan addu'a da shirye yake hudan shari'a tabbata shirye da mu wajada Allah kai mana baiwa ilman da mu samu karatu ne albarka da arziki warifata da daukaka wa amnan da aminci wa imanan da imani yazidu ila al imani ya taga ruwa har zuwa kiyama wa taqwa da tsoron Allah wa zuhudan da gudun duniya wa atila da daukaka wa hikmatan da hikima wa afiyatan da lafiya ba adali bayan kuma duk mun mai da lamarin mu zuwa ga Allah ba zuwa ga wani Allah ba ba wanda rabul ba to zidul ilma fiha Allah ka garo mana ilimi wa fiha sharra jumlatan Allah ka garo mana ilimi min ilmi ina to wa fiha sharra jumlatan Allah ka kiyaye mu daga sharri ba ki da sa ba sharru وسنا جميعا قرورين الله كيكيه من دا باكينا دكا شرركا عن قرورين دا قرورين زامني وان اخوا وما صوزوتيا دا الله كيه مباكينا دي شب إبراهيم آني حبوت لنا الإيمان الله كيني كيه من بيواد إيماني من بودي زده تكارو من وان إيماني وأبكيه فنانك وانظر لإيماني لدى الموت هل يزوى متور ملحقا دا قسيا ثم زده لدى اللقاء الله كارا من إيماني هل زوى لوكا تنغدوا دكي دويت لمن احببت والسبل الله كاينه كنده دكان وانا هنيا نوهلا ده مسويانك دكان نوهلا غبا ديا فدو يلنا كل بعد الله كنده من دكان نيسا كلنا ما تيتم متورم وتل ما تكن رايورم يقينا نا تنبتر يقينا كل سوء ابو محمد يلا كيال دغ ابو بو امر سا كاو فلا نرى سوى فضل مولا ما ابن ده ميكي غني مو دان فيرا سي فلا لا كاي دغ الله لا نريد جبل حسنا مو يو با ني ما سا كاي ميكي دا الجنه با ابا الجنه ميكي ني ما بو سلا مو هوتو الجنه كاي
Allah shi muke so Rabi'atul Adawiyya tace ni ba munafikan Allah bace aka ce to ba akwai munafikan Allah tace masu bauta man dan aljanna wani mutum to kefa tace a ni dan Allah nake bauta Allah shi Allah ba aljanna ba ko ba aljanna ko ba wuta ba ruwa na ko zan bauta masa shi Allah subhanallahi zan zalalu wal ikram to ka tanta garbi han shehu da Allah bar ku ji wani irin bambanci wallahi ku kira ka ruga sai ka yaro shehu sai ka tanta garbi han Allah kai ka boye dukkan abubuwa na marasa kyau da nake yi Allah kai ka boye su ma a gani summa azharta sayyidi jamila gabana ka bayyana kuma cawawar su ake gani a bayyane ajim hada wa Allah ka tabbata hakan kai ai wa boye marasa kyan masu kan a bayyana su wa atihi filalal buguya Allah kai mana baiwa mai girma ta samu tsaraba lakal hamdu godiya ta tabbata gare ka ya ubangiji law aqabta kullu uqubatin kaji yadda yake shi ibrahim yace Allah idan ka kama mu kai mana azaba in ka mana uquba ka azabtar da mu وقالوا لذا أهلاً هو أيضاً من كسلتي أهلاً من عذاباً فأعوالنا أصبح أيكم مباسدة جو الله أنت من عذاباً وكتوتي مبا أيكم بداما برسائك لي متينو يا كالكرباء ولو أحسنت بالأفو إذاكم كيمان أفوا كتوتي تامرة والأباء كما كبامي جوتان فأنت له أهل وكيده ما أهل جوتان نيد أفوا فالإحسان ماتا وعطو الله إحساني كيما شيكك يسوعي كيما باتا سنكايفي baka san mai batawa kai ma ka san isani to na'am na'am hada abdai husimu Allah kai ne kan umarci bawanka na'awa man asaha alaihi kai ka ce da bawanka ka umarce shi Allah ne fada duk wanda ya bata ma kai kuma ka gyara ka kyautata wancan Allah ne fada ka in mutum ya bata maka kai kuma ka kyautata masa inja Allah fa karimu bidha aula to Allah karimi bidha aula kai ka cancanta kenan da kai mana abuwa kai ka ce wanda aka bata mari ya rago mai afuwa to mu ko wawa ko yi mana afuwa tunda kai ka cancanta to yi mana afuwa ya ubangiji saburu saburu ya mai haguri ayasatta ya mai sukartawa adiru ya mai iko hablana salaha Allah kai mana baiwa ta samun inganci wa rushdan da shari'a wal qabula liman sa'a rabbat bika ayyukan mana alhayrai salatu wa taslima fi damiti madadda ga zamani ya dunya ala ahmadin dalati ya tabata ga annabi ahmadu fi kulli bad'in dukkan farko wa maktami tsakawa falifi hubbun suhayya ta tabata ga ni ina son annabi muhammad wa raja'u yazidu hawanar annabi ya ta tace kana mun son manzon allah dai alayhi salatu alafiya tabata ga shi ma amata wa ma ahya allah ya wa annabi salati inda ya kashe yaraya gamintu da wannan hada kenan gamintu da hudara mun ce gare shi wallahi an fakku zaki na wasu ne wallahi ba zan gushe ba ina ambatan kawon da bi manzan Allah ragamar bugati saboda turma hancin abokan gaba masu zuciya kada salamtu hu nafsi sai ibrahim ya ce ni gaba dayan kai na na sallamawa annabi muhammad wa aqli hankali na na ni ga masa wa kalkali injina na ni ga masa wa ruhi na na ni ga masa wa sirri na ni ga masa fi hayati da rayuwata da lahira duka haka nake raja'tu bihi lillahi na zuwa gare shi daga Allah ta'ala zuwa gare shi jalla jalaluhu da kokar Allah ta girmama alayhi salatu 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 ne tabbata gare shi la tu'addu salatu da bai da iyaka salatu har ya ce ga karshen sa saliman min al-ishraki shau yace ni ba mushriki bane na kuma ta gaban shirka ba fa motan gunki ba wata gunki wannan babban shirka ke da takabarai shirka hada Allah da wani Allah zuciya to ni ma rayi kawai shi kadai ne a cike wa shakki kuma ba ni da kokonto na yadda akwai Allah da yanzu hayyar za ku wanda yake gani Allah akwai kuwa to arifin kuma ni arifi ne ba mahjubi ba wa sauran kuma ni dane ba bawa ba wala sauda aro ba ruwan mu ta duniya wala rayya ba mu da lahira tarani muradan ne lahira da duniya ake nufi ba nan matan ba tarani muradan shau yace ni da kuke gani ni ne muradi tarani muradan wannan su kuma suka ce tarani muradan ni shehi ne la muridan ni ba muridi bane ni shehi shekulan ne yan kuma ka kai matsayin tsaddin tarani muradan ni ne muradi ni ake nufi
لا مريدا ني باني نكي نفي با وإنني جواني برهاما لي الملك ملكي يو ينا وجينا والتسريف تيين دلسو هكا نكي تتصرف أبوه للمصطفى لما أرام قواتنا أقول إن النبو محمد سئيل به ميزان الفيت واتور عيكينا دي سكا يو يو لا أنت كاشف دام سكيلي لا يتكا فائزا بداها ناسا مبابر بودا داها ويؤليني إلى رتبة النبو محمد ينا دك درجة تايزو أصور والدرجة خلصتو نظرك كا وخلصت المحبين جملتين دي كي مصو ينشي براني دي كرسي واني متنشي indai kana son shawo daga sai to shi Ibrahim ya ce ya zarga ke ga ko dan iska ne kan ya mutu sai ya daina iskance gaske ne shi ko dan labbai kun ne wanda wani ya ce akwai Allah ne meku Allah ne meku kenan su ne da an gada taro ka nemo ya taka rasa an dauke ta ya ya Allah ne meku kenan to sai ya dawo da ya ni ki haja indai ra son shawo eh ka kuma ba sai dawo to bi hubbi habibillah na samu wannan da masoyayyen masoyin Allah hanyar tabul qasawa Muhammad shine wanda ya hau baraka mai suna qasawa kai tu sihali na ambata sahabbai na cikin addu'a summa tawi sannan jama'a ta wa ma'ashari da taron jama'a tawa kamalu jami'an fawqa ma kana min mun samu sama da abin da muke buri a gurin ubangiji mun same shi zafiya ma bi iksir sa'adatu yau yace na samu babbar rabo da iksir sa'adatu sinadarin arziki Muhammad rasul الله صلى الله عليه وسلم عليه صلاة صلاتي يتبت غريش من خسرنا إلى الخسرى يقولنا صلاة إني سرنا مكتف إلى الخسرى إذ ولا إله إلا الله رسول الله غنينا به عن غيره لا ودعت غريش قبر وننسى وكفى به أنا محمد يا يسمون كومي زئيما شغبا جليلا بجرما من يدنا ودنيا يا من ظهر الله صلى الله عليه وسلم بايا قزيا وجم بايا رواكو بايا روا to shifa'i shifa'i warakata wa ayadi da tutub wa ayadi da idodi na salati ina salati na musallima suwar da nake yi ba sayyidul arzuwa shugaban manzanni bal sayyidul warai ana nufin shugaban alita Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammadul Fatima ubayka walaka kirima sabana sayyidina Allah ya